fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Godiyar mu muna yin ta ne ga Allah masani, na abin da yake boya har ido baya gani. Rabbi kenan Allahu wahidun kunju gani, babu wanda yake raya ba da iko nasa ba. Za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Mun biyanta da salatu kaga zatin bashari, sayyidul khalqi madakata abun alfahari, jami'ul khairi mujamma'un sururu sadari. Rabbi salli alaihi wa alihi an nujaba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, da ƙwayayen mu da kwarkwatar mu mun ɗau aniya, za mu ambaci kadarinsa ko a daɗi da wuya, mu faɗa babu irinsa ko a nan ko a gaba. Ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Tsaraici suturarsa sanka ne almadani, haka yin waƙoshin ta sanka ne babu wani, kuma idanu su farka ne suke so su gani. Ni Abu Isma'ila sanka ban fara ba. Za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Ni Adamu Umar mai nasarar yabanka ne, shugaba ka amince mu ganka burin haka ne, kai kake tare da dukkan sirrin ilahu ne, babu wanda ya kai ka kai muna ɗauki shugaba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Assalamu ala sayyidil wujud habibi, assalamu ala muntahal muqam al arabi, assalamu ala annabin mubawar rabbi, Ahmad daga sharif kaunar ka muka sa gaba. Ni ba Salisu Zoro akan yabo na rantse, wanda ke batancin yabonsa zai sha dutse, dan alaka ma ni da shi fa aina datse, ni ba zan yi baiti ina rawar DJ ba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Kasa'ibin na alaini Mustapha almadani, ya adan kudurar rabbi da kakan Hassani, ya sayyidi na zo gare ka kai mun lamuni, ni Muhammad da Sharif ya banka na sa gaba. Ga ɗayan nan da Ubangiji yake mai madadi, ya fi kowa asali da kyan hali ga zuhudi, wanda shi wa ya ga rabbu sun ka gana ahadi, mun hamin na hafiz ba zan ki gode maka ba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Sannu mai kyan hali da kyan sufa al'arabi, annabawa da mursalai ɗahiru kai suka bi, duka sun ce idan ka zo ɗaiɗai kowa ya bi, ni bashir ɗan dagwana tsaya ba zan ja maka ba. Ƙarshen ƙadar ya bin nufin masu rabo, shugaba san kai sa na samu kambu na yabo, sirrin bata yaran baba mafi sabo, shugaba kai mun dafa inda ba zan taɓo ba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yawo, za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Shi ake wa kirari da bambadanci da yabo, shi ake baiwa mutuntaka ta dace da rabo, shugaban dai wallahi shi muke so a zubo, naku ne hafiz ambato da bai kai haka ba. Ya shugaba kaunar ka sai ta sa aka sanni, almasu dafa ni so nake ka ƙara kira ni, na jamal huda madina ce take raina ni, Abdullah dan gano mai saba'a ba za mu iya. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar
a cin masa ba. Ni mutunci na yabo ga farkon zikiri, ga kamal mai bandiri ya rike alkawari. Yan uwa mi ta faɗarsa mai cikakken kadari, sha'iran annabi mai yabo ba zai taɓa ƙasa ba. Dama an baci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Shi annabi ne tun kan zuwan alƙalami, mujibu kai ne dafa jiki idan yayi alami, yabanka shi ne talabin gari idan yayi kukumi, nura faira na so ka bege ba za na ki ba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambata kadarin gudan da ba a cin masa ba. Shugaba dan Allah ka ce da ni naka ne, annabi ni Isma'il Ibrahim naka ne, burina kullum ka ce da ni naka ne, annabi kai na riga ka kan ba zan sau maka ba. Dama an baci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Kullum ya ɗa na taho gaida ka, dama ni ɗan gani kashe ni a kanka. Uwata da ubana sun zama fansar ka, wallahi har abada ba za na bar annabu ba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Zuru ta kyawu kawai gurin annabi ne, wacce kyakkyawa bar sadal kalki da daban ne, shi kadai ne mai kyan da ya daban a mutane. Umar dar masa an gaggawai kyan haiba, annabi Muhammadu. Ya abin begen rabu wanda ke begewa, wanda duk masu rabo kai muke kamawa, shugaban manzanni har dukan annabawa, ni Jamilu na waika da sanka ne na ci gaba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Ya Rasulullah ni da san ka har mun yi kama, in ana ta kirarin ka sai kawai ne ta suma, so na kullum in ganka ya ma'aiki ya zama, dan makola Anas ni da naka ba zan rabu ba. Za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Shugaba kai ɗaya ne gudan da ba a cin maka ba, babu rahama ga mutum idan ba zai zo maka ba, mai kusha ku rasul ɗaha tallafan in yi gaba, Zaharaddin makola ɗaha ni kai na yaba. Ya zubin Allahu ta ko ina ka fita fes, in yana magana za ka ji shi maran gaɗaɗas. Safin yal abu ya bi habibi ya khairin nas, abba na iba wa rasuli ban boye ba. Ya kwararren gwanin da dubani kai ya koya, duk wanda aka ce ya kware da haka ya koya, yarda ni ma in so ka in bi ka koya, ya muhi al'anabi na na'iba ban bata ba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Assalamu alaika da Sayyidul Bashari, sha'iran ka ma'aiki da kai muke alfahari, mun fito zamu yabe ka mun rike alkawari, Umar annabin dai nafsi fi da ka shugaba. Dama an baci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Ya Rasulal akbar gwanin cika alkawari, kai kadai na kaso babu ran da ma za na bari, so nake na ziyarce ka da Sayyidul Bashari, Yusuf makura mai kasitacciya ban bata ba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambata kadarin gudan da ba a cin masa ba. Ni halifan ambasada mu duba mu gani, za mu san babu kamar habibuna almadani, ko anan kurkusa ko a nesa san babu gwani, ni mujahidi dan ambato ba zan razana ba. Dama an baci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Sha'anin manzon Allah ne babban lamari, muna ciki tsundum cikin ƙaunar bashari, da na Fatima mai haska daji da gari, Mustapha sha'iri karami a cikin ku ba babba ba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Yawuwa yayye kai kanai ka buɗe fari, wanda duk ya kasance da kai yake alfahari, ji gani magana kai ka ba
man zalbar dai ba za ni ɗau wani ka ba. Ka da wani shirin kwana ka bar ni ma na zo, sha'iran annabi ni kuban guri in furzo, ko da kaifi zan kare shugaba babu gizo, ana lisani wa kalbi da har zikir dan babba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yawo, za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa. Ya cikar tauhidin ilahu wai ina ya kai, matukar an faɗi rabbi dole sai a sa da kai. La ilaha illallah sai da sunanka ta kai, an mutanen darma inuwa ali na shugaba. Ya mafi kadarin wanda duk gaba Allah ba, kai nakewa kaunar da ba zanawa wani ba. Zamani ya shuɗe shugaba ba mu gana ba, Salisu malam da bai zamo wani ba. Assalamu alaika rasul kanzul azam, mai isa da mukamai kamar ka ban ji shi wasan, shugaban da ka anbiya abba ga mu'azzam, ni habibullah naka kai na sanya a gaba. Assalamu alaika mabubugar alkhairi, da zuga jagayyar dukkanin alkhairi, ta cikin ka Fatima ta fito ummul khairi, ya mini sufiya kanka bazan canja ba. Shadiyan annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Ibrahim agama na sidiya man da wari, a wajen yaban manzan Allah bana fahari. Gani na zo a cikin mawaka muna shiri, shi yasa kullum a rayuwa ni nake gaba. Darajati annabin alfarma, wa yake da irin namu ne na bihil umma, shi kadai ne Allah ya bawa dukkan girma, ni ne haro na kwakwatawa na yi gaba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambata kadarin gudan da ba a can masa ba. Ku bani sani dan na yo yaban muku tari, shugaba ne fada kai kadai nake yin fahari. Hadiki sai rasuli na wuce mai shairi, Abdalla ne na rindinar masoya babba. Godiya ba adadi ga rabbana sarkinmu, shi ya samun ƙaunar rasuli mai cetonmu, gashi har ta yi tsiro a ko'ina an san mu. Abbal Hussein na rindina a yau na yi gaba. Shadiyan annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Ya Rasulallah jitu minka abki nazara, mali manzilihi la illa waja al-fukara, abtaki al-hubba wa qurba summa sharhu sadara, wa yasir ziyara rabbi summa abli sababa. Kamar annabi a tawaru haka za ta kawa, shi yasa na lazumci yabansa nake ta biyawa, ni ne Ahmadu Warura da nai takuta, Allah ka yassare abun yabo nai ta gaba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yawo, za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Abun alfahari rasulu kairin sanadi, ya majin Aisha na Khadija karan madadi, kara haska ne ka kara haskan jasadi, tura sheka na rasuli ne masoyin wuce ta ba. Annabin Allah ne cikin kaza na yi budiri, motsuwar farko mai zuwa da kalmar zikiri, kai kafan sirri in faɗe ka ƙauye da gari, wani kima ne ni akan ka ba zan kasa ba. Sharfi mai daban-daban ba waiwai ba, rafi'ud darajati na biyu karshen duba, dukkanin aiki sai da shugaba za a yaba, ya zo ba kai ba ka zo da sarkin nasaba. Abdalal kalgabin yabo na ta taka na
nake, ka sani ko da yaushe da neman ka nake, sake jawo na inuwar ka na shigo na fake, gidan Fadima ne Sadiku yaran baba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Ya azimul kadamai nisan ka ba kowa ba, godiya ta a gare ka da haban soma ba. Rahamar ka ta game wanda ma bai zo ba, ga aminin fadar bege yau na tuba. Dama an baci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Ya matsayira mafaka rasul karshen girma, ya aba faɗi masan kashi muke daɗa nema. Shugaba ka amince na ganka karshen girma, ni shafi wuciranci ya banka ban komai ba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambata kadarin gudan da ba a cin masa ba. Lafiya sirrin layi ba harin farbayi, mai alamtar kai da kai ake yin koyi. Ya sabidin ramani na ka wuce yayi, ga jamil sojan kama aiki ni na tuba. Dama an baci kadarin gudan da ba a cin masa ba. arzikin masarauta gai da ke in siya, na ummu shirfa sai da ke na bawiya. Daga rawata da bazar kuce ciki shamsiya, ni mu fitarin dangon maza ba zan fasa ba. Zama kan ba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Ya madafar bayi ba mu taɓa jin irin ka ba, min yabe ka a yau gobe ban mu sanya kake ba. Duk halittar Allah ba za ta iya cin maka ba, busiri tal'u da ni ba zan ja maka ba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yawa, dama an baci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Assalamu alaika ya akramul kurama, kai ne shugaban da duniya ta sallama, siriki na Aliyu Rasulu abban Fadima, Kabir telan Muhammadawa kai zana ya ba. Ya mafi baiwa mai iyawa duk mai roko, gani na zo zaljudi na aje makoko, dai banai maula gunka mai iyawa bako, naka ne jilani aminu karan duba. Ya bai girman kadarin da ban za a cin masa ba, duk ta inda wani ya fito ta nan kai gaba, gaba dai yanan gaban da ke a gaba, abba mai na rukayya na iba ban bata ba. Bangaji na a gare ka zan mafi kyan tsayuwa, tabbatacce a gare ka sa na kere kowa, mai makamin ƙarshe ka taimaka bani ruwa, rikishi ya kore garan idan kai duba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Annabi kullum kai kadai na kewa bege, jawo ni jikinka wani kaɗa haka nai hange, wanda ya soka ya wuce ai mai shinge. Salihu ne na ka so ni manzo babba, dama an baci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Sallama nai maka ya ubangidan wanzanni, shugaban bayan rabu sayyadil kaunaini, kai kake gyara kai kake ije rudani, naka ne sai daunan ka kai kira na ɗaiwa. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambata kadarin gudan da ba a cin masa ba. कायनात जलवा रसूल भी नात है, जग मौजी न कौन अयबन अन्नब ने, नजर मखोगा इस बात भी मशहूद है, नी नजर मखोगा नई शहूद बब्बा. Ma da hanka a yau mun fito muna gaida ka, ya Rasulullah ce da mu zo fadarka, san ka kullum shine muke ina wani gaka, haka ne Zainul Abidin na sa'in ta gaba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Banja Allah ya
da sunansa da waninka ba, ban ji ya sai da'ar waninka da'a ta saba. Wala saufa ma Allahu bai ba wa waninka ba, abba wa ziyada na warura ba zarge waninka ba. Assalamu alaika uban gidan tsarkaka, halifan dogarin ka sadiku ke waƙe ka. Lamunce min sirkan yabanka da kanka, dan girman ka ya abba ya babba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yawa, da mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Sai da soyayyar ɗaha ne ake ta yin gaba, in ka ce ba haka ba da ne da kai mun ɗaura gaba. Ya fasihul lisani mai zainaba, sani sana ya kasai a sani in ta gaba. Kan ba darajar gudan da ba a cin masa ba. Sannu mai wannan saka abin yabo zalkadari, ko kuwar masana na kawai shigewa dari. Da'iman abadan ni da kai nake albari, an bato ne na madina na ji na fara jiri. Annabi mun fito iyaye da diya, ya karimi kairul wara abin alfari, ya nisi mamudu mai kiyaye hadari, ya muradin Allahu sanka ne fi sadari. Ana Abdul Usman ni ba zan bar sanka ba. Kai kadai ke iya tazaro ka siyi gaba, ambatanka na kama mafi uwa ta da uba. In ka ce je kai banka wanda zai mun haka ba, yan saraki nake shugaba ka kara ni gaba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambata kadarin gudan da ba a can masa ba. Sarkin ilimi zulmi kami gagar gasa, mai fahimtar yaren ilawo ka girme sa, bayyanar kumfa ya kunda kai ta fidda da sa. Mutaka yan ango annabi ba zan barka ba. Ya uban alfarma da kai nake alfahari, da kai na saba hadi ka kara taron lamari. Ko sakan ne bullo na ganka ya albashari, nasirul kabari ne gare ka na tuba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Sha'anin Allah kabuwa ya sirril a'azam, rahamar ku mai sidi kare na shi mumuzam. Na abun koyi dan da sanka muka yi kakam, ni sharif ma'aji sharifai da sanka na ci gaba. Za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Kauce gindatan ibadu gaibin masana, mai faɗin kalma dai da ba da dubban ma'ana. Ya dan tauhidi marabi hasken raina, dan imam rabi'u sharifai ga ka ba zan mata ba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yawa, da mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Ya ma'aikin Allah ka bani san ka na kurba, rahamar Allah kai kadai na sanya a gaba. Nutsuwar raina sai duban da kai ban da uba, nisa daga shaligu dai ban ki hidimta maka ba. Arzikin annabi ne muke kace muke gaba, in ya ma kyauta shugaba ba zai gori ba. Matsayinsa daban ne rasuli ga tarau ba, ni Aliyu Kabir sanka ne ya sanar ci gaba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambata kadarin gudan da ba a can masa ba. Wa yake daga hannunsa sai ruwa ya yi ta zuba, wa yake magana shi da rabu ba annabu ba. Daga halittar Allahu ban ga tamka nasa ba, ni da zulubala na rike ka ba zan bata ba. Ya mabuɗin taskar ilahu mai badawa, ya habibin rahmanu kai muke waƙewa. Shugaba ka suturta mu ƙara ba mu kulawa, naka abudin nan ambatan ka ban ɓoye ba. Manzo mai kyau na sura kullum kai ne akan gaba, ni dai kai ɗai na kama kullum shi yasa nake gawa. Wata na yau kalamun can domin yau na yau zuwa.
Baiwar mai rabo na annabi ce mun na yau gaba. Ya gwani wanda idan ya zo wuri babu wani, sai kulle saninka ya fice wa iyani, ya sayi alan zillatu makil madani, wani ni mai yar mage ba za na sanya kake ba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Assalamu ala annabin mu bawan rabbi, na taho a gare ka ce da ni zo karbi kyautar soyayyar ka Mustapha Al-Arabi, ni Sharif Umar Sidi da haka zanta yaba. Za kan ba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Ya ma'aiki kai ne kadai kake bayarwa, ni Usaini ina so a ƙara ƙarin daɗuwa, na ta rero baiti ga ɗaha mai kyan tsayuwa, na ta kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yawa, za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Ya Rasulullah ni Madina kullum na biɗa, in shigo raudar ta kai in yabo na jaddada, baituka na yabanka na ɗan taho na har haɗa, ni Ali saboda shi na sidi sanin in gaba. Sallama ta a gare ki Fadima bintu Nabi, ke na zaɓa wallahi na wuce duk zulumi, so da gauna na baki Fadima na yi ladabi, ni Mubarak na makola ambato na yi gaba. Haifa soyayyar da hace fa babban arziki, na ji daɗi murna nake ina da shauki, laƙabina wanka ake faɗan na maiki, Zaharaddin MS nake kabar na a turba. Dama an mace kadarin gudan da ba a cin masa ba. Bai kama da mai kawar min da duk kunci, da na tino ka bibiya mai karamci, sai in tare na yabanka har ya wanke takaici, mai nuri babun layi mun shidi kai na yaba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Ku sani Allah shi ya fara wada yabo, annabawan Allah dukansu masu yabo, ashabu auliya hudu suna rera yabo, ni Hassan mai yabo yabon ba zan daina ba. Za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Assalamu ala sayyidil wara zil karami, mai muqamul Mahmud da birnin ilimi, rabbi kai ya yaba na gani a surar kalami, Abubakar Alkanawi ya bazan koyi ba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yawa, za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba. Ni Muhammad dan ambato da kai zan fari, tunda Allah ya faɗa da kai yake yin uzuri, ya Rasulullah mun bake da kai albashari, sha'iran annabi ne ka samu a sahu na gaba. Ni mujahid nasidu ban kauce ba, ya zimul kadir kai ne uban masu uba, ya mugabba kaunar gace na sanya gaba, bana ta wani kadan ban masan mai zai yi muni ba. Sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo, za mu ambata kadarin gudan da ba a cin masa ba. Ya hasken kudirar ilahu tushen masana, ya zaɓaɓɓe tun digin kudwatuna, karabani kulawar ka ya rasul maulana, Ismail baka fushin ka kai na zaɓa. Na Muhammad kadarin gudan da ba a cin masa ba. Sayyidi Abdallah da Amina zana yaba, masu girma da isa a gunguwa yi rabba, waye kai waye za ya kai mahaifan babba, ni kwaɗan gaske na faɗa ba a samu ba. Sha'iran annabi mun fito iyaye da diya, za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba. Wasu da lafiyar babu jikin da babu kai, ka kake musa littawa ne kamar ya kai, kowane yanayi Ahmad sai an sa da kai, ni Umar mai bintul iz kai na sa gaba. Madarajar gudan da ba a cin masa ba. Rabu dan san shugaba gwanin jarumta,
warware mun kulli cikin haske mai fita na wadati da ƙaunarsa shugaba mafitata Jamir mai lafai ka kai nake da duba shahiran annabi mu fito da shauki da yawa za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa bashari ni na bar komai in rike ka shine kudiri kai ake wa kirari da shugaba dahiri Abubakar da waituman akan ka ba zan bata ba Assalatu salamun alaika ya albashari sallama ta gare ka da almukutari gani na zo a cikin yabon ka buɗan lamari Mustapha labbaika da kai da ke gane gaba shahiran annabi mun fito da shauki da yabo zama ambata kadarin gudan da ba a can masa ba mai ba da kyauta wacce babu mai bada ta alkarimul akram habibu karbu barata na sani kai ke share kukan mu mabukata Abubakar fadama a karbe mu ya babba zama ambata kadarin gudan da ba a cin masa ba sannan karshen kololuwar kurewar girma tunda kai ne motsin dukkan halitta ita ma ya habibu rahmani karaban wata dama Ahmad yalwa nake a so ba zan juya ba sha'iyan annabi mun fito iyaye da diya za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba mai dubu na masoya ko ina hamidu ne in yabo a gare ka ko ina wajibu ne lambarin cetonka Mustapha haƙun ne cece ni nema nurarin dina ban barka ba zama kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba ya mafi daraja sannu alhaji alƙali mai shikakkar nasaba mafi kurewa koli gamsuwar rai da jiki abi ka shine hali ni mubarak indai da kai ba zan razana ba sha'iran annabi mu fito da shauki da yawa za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba wanda karshen girma Ahmad tilas na faɗa girgije yayi inuwa gare shi mai sara ya faɗa li annal gama mata wasar ha azillat ya faɗa kai sani dan girma ba zan yi musun haka ba godiya gunka ubangiji marar karewa tunda kai mana baiwar yabo ga tushen baiwa sha'iran annabi bai tuka muke rerawa mun haɗe rabbi kasa duk ba za mu farraka ba ambata kadarin gudan da ba a can masa ba sha'iran annabi mu fito da shauki da yawa za mu ambaci kadarin gudan da ba a cin masa ba sha'iran annabi mun fito da shauki da yabo za mu ambata kadarin gudan da ba a can masa ba sha'iyan annabi mun fito iyaye da diya za mu kamba madarajar gudan da ba a cin masa ba